Yau muna Lahadi, gobe Litinin. Duk wanda ya ci karo da bidiyo na farin ciki zai dabaibaye zuciyarsa da fuskarsa alfarman manzan Allah, kuma ba zai manta da ni ba. Abin da nake so ni kuma in kaga bidiyon nan dan Allah ba kai kadai za ka yi amfani da abin da zan bayar ba, za ta iya matsalar ba kai kadai kake da ita ba, amma ta ka sani sai kai wa al'umma sharing ka tuttura ko a group ne ko kuma ka dora status kowa ya gani ya karu, sannan ka yi wa annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai mutumin da yake da bakin jini, ko mai bakin jini ake cewa, wanda shi ko me zai yi sai abin ya lalace, kuma ko harka ce in ka jawo shi shiga ciki sai wannan harkar ta lalace. Sannan ko magana ake in an taho da shi, to da ya tsuma bakin shi ciki to sai ya bata magana gaba daya. Duk lamarin da za a kulla in dai da shi ne, saboda bakin jininsa sai abin nan ya lalace. Ko kuma a ce ma mai bakaken taurari, wanda shi ga baki ɗaya komai ma baya mai daɗi, kuma ko magana zai ma da yi maka magana kwarai doke ka, magana ta arziki ya juya ya mera ta tsiya. To ka jaraba wannan, albarkacin manzan Allah kai ma kukanka ya zo ƙarshe. Sannan kuma da matar da mijinta makarhu ne, baya mata alheri kuma yana da kuɗi, ɗan alherin zai mata ɗan samu ta ɗan gwada ta asiri ku baya bayarwa, ya riƙe kankan hannunsa. Ita ma zan ba ku naku wannan. Amma an ba ni ka ji na faɗi lamba ta da baki na ba, kar ka ɗau lambar wani ka ce lamba ta ce, ba ruwana. Sannan kar ka sake ka ɗauki lamba ta in ba wani ba za ka siya guri na ba, ko ba aiki zan ma ba dan manzan Allah, kar ka ɗau lamba ta. Na ba da sirri ka ɗauka ka gwada ka ci arzikin manzan Allah, ka yi sharing dan al'umman manzan Allah ta ƙaru, kai ma za ka samu lada ai. Mutumin da yake da bakin jini ko mai aka kula da shi na lalacewa, ya nemi kwaya 3 ranar Juma'a, ya nemi farar biya rana. Farar biya rana ba to furanta zai nema. Idan ya nemi furanta na sama kenan, sai ya shanya ya bushe ya daka, ko ya samu sai ya nemi kwairan Juma'a, kwaya 3 sai ya barbada wannan garin furan wanda ya shanya ya bushe ya daka. Malam sai ya waina kwai ya ci. Zai yi wannan tsawon kwana 3, ko kuma a dafa masa, an dafa masa ya zama yajin da wannan garin furan farar biya ranar zai rika dangwala yana cin kwaya 3. Yau ya ci, gobe yayi ya ci, jibi yayi ya ci, amma ran Juma'a ake farawa. Albarkar annabi wannan matsalar ta gudu abada. Duk inda aka kowa so yake yi mu'amala da kai, kowa jira yake kai magana ya ji daɗi, kowa in ka faɗi magana za ta kama jikinsa. Sannan kuma a ofis ɗin kuma, ko a inda kake zaka ga kowa na ƙaunarka, kowa na ƙaunar zama da kai, kowa na son ya raɓo ka. Matar da mijinta yake makarho ne, baya mata alheri, makarho da ya karfan diga ne, to ki jaraba wannan kima. Ke kuma abin da zaki nemo bida, zaki nemo rumafa da na farko kenan. Na biyu zaki nemo ƙayar karangiya, kin ji 2 kenan. Na 3 zaki nemo kashin ɗan tauri, 3 kenan ko. To wannan su zaki hada, kashin ɗan tauri, ƙayar karangiya, rumafa da ki daka su gaba ɗaya ki dunkule, ki sai turare kala ɗaya kala 12, sai ki ɗauka sai ki zuba haka ciki, ki barbada kaɗan. Turaren za a zubo miki kala irin ɗan ɗuran nan kala 12, sai ki ebi wannan abun kaɗan, wannan garin maganin da kika hada sai ki dan barbada a ciki kaɗan, sai kike dangwala, sai kike dan shafawa a jikinki, kayanki in kin sa kaya. Albarkacin annabi Muhammadu, wannan mallaka ne, bakar mallaka na hauka na tashin hankali. Billahi lazi sai kin juya shi, in Allah ya yarda sai ya makale miki, ya manne miki. Haka saurayinki kima in kina mai wannan ya shiga uku. So don haka a kiyaye, banda zalunci. Ine ma kowa fatan alkhairi. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi wa annabi salati, ku yi min sharing. Halifa ke magana. Allah ya bar mu da manzon Allah.